Dan fito mana. Kai, garin ya fako so Bani, aga mun dare da zuwa da kai ban muhalli da kai. Wallahi na gaya ma yarinyar nan ce tun ɗazu kaman taliya wajen awa 3 ta kusa ta ki gama gaba ɗaya na gaya ma ya ni ba sauran garin nan ne ina ma magana ya kai ka sani Kai ma ba yarinya da ba. kuma mugun tebul aljun gaba ɗaya ya kone ni tebul nake ji a garin nan na gaya ma To ya za yi. ya za yi ne Yanzu yadda za a yi. ina jin San mata suna tsoron namiji mai fada sosai. Allah Kana shiga gidan nan ka fita ka shiga ranka ba ce ka ko jiki ka gani ka buge shi. Haka Ka tsaya a bakin murhun nan sai an naje sai na rage tan gidan nan gaba ɗaya na gaya ma Ai, haka za ka yi. ai sha na gode fa Ni ma haka na yayi. Ba da ka. tun ɗazu shigowa ta nan gidan nan wannan kwamanta Allah ta ta da fara cikin suna wani me ke damu tarugun banza da san lokacin 1998 ba ma bayyana lokacin muna daji ba abinci tarugu muke ci da ruwa ga ruwan sama na duka mutane da tarugun banza tarugun wobi kai wannan banzan tarugun ya ji banza ji wobi ya ji ma wallahi Allah